Adalla Joni ya aikin ne. Sallame mu. Madalla. Ka lafiya. Ya agai. Ya. Muka. Waro ya aka yi ne. Sallame mu. Madalla. Wasa! Wasa. Kai har yaushe zaka hankali ne? Yaushe zaka daina karɓar wani abu da bai kai ya kawo ba a hannun mutane? Ranka ya daɗe yan 15 ɗin nan da muke karɓa muke shan ruwa ita ce muke rage ina albashin namu gwamnati tana kula da mu ne. Ƙarya kake yi. Sai dai a gidan rawa kake watsa da kuɗinka amma albashinka ya isa ka ci da kanka ka ci da iyalinka har wani samu. Irin ku ne kuke jawa shugabanni zagi. Kwanan nan shugaban Muhammadu Buhari ya inganta albashin ɗan sandan Najeriya. Ga kula ta musamman. Me kake so kuma a maka? Ranka ya daɗe sa ga police academic nan mai girma shugaban ƙasa ya daɗa faɗaɗa ta zama babbar jami'a don ci gaban mu. Sannan ga sababbin unit na intelligence da aka samar don kawo ƙarshen ta'addanci kamar Boko Haram, fyaɗe, kidnapping. Bayan haka sa an ƙara samar da zonal headquarter domin inganta aikinmu mu 'yan sanda. Gaskiya ne Sergeant, very good. Amma aikin banza ka tsaya ɓata kanka lokaci akan karɓar naira 20 naira 50 a hannun good citizens. Bari gaya ma wallahi ban da mutunci akan yaƙi da hanci da rashawa. Duk nan da na sake ganin ka karɓi cin hanci da rashawa wallahi sai na ci mutuncinka sai na yi maka abin da ba za mu kamanta da ni ba. Sorry sir. Nonsense. Zo mana. Wato wannan bai da hankali. If I could remember, 'yan sandan Biafra a 1971 da suka yi bore umar ta kore su, amma ba zai yi 2000 mai girma Obasanjo yi musu afuwa. Tun daga wannan lokacin mai girma Muhammadu Buhari bayan ya hau mulki ya sa aka biya su benefit ɗinsu tun daga 2000 ɗin har zuwa 2017. Kasan kuɗin nawa ne? No sir. Kimanin naira miliyan 571.56 kuma kimanin mutum 174 suka amfana da wannan tagomashin da aka yi. Kafa kamanta da laifi suka yi amma Muhammadu Buhari ya yi musu wannan alherin, amma duk da haka kuma mu kyale wani shashashen ɗan sanda ya tsaya yana karɓar naira 20 naira 50 mu kyale shi ba zai yi ba. Impossible. Kana ta kokari baba waɗansu na ta batawa fara yunkuri duk da ba za su bar adawa ba bar su yan a ɓata ruwa ne ba za su gode